Da dama na nika shuka, da dama na nika shuka ta, da auruwa ta kayin ruta, sai ni na rika Allah na iya zagi nika wawuro. Gare ka sarkin da bai gajiya bai an gaje ni kan yi roƙo, ka bani dama ni kai sako ga wanda ke taɓa muryana. Dukan halittar da yake yi kai kwani kaka kushewa, ka sandara bi kake jayayya ba kwani kaka yi wa ba. Da an taɓa mu muka saƙon mu ruwan ido ya ka sharewa, munafukai ko ɓace mana dan mu ba da ku muka harka ba. Ruwan idon ga yana ta zuba wallahi an taɓa muryata, amma idan na tuno da ilahi bakin ciki ya ka ƙarewa. Kai hasada a fatar manzon mu a baya can ya ka komawa, iyan zagi da iyan zango idan kusu muka tsorewa. Wai a da suna ta faɗar cewa wai ba da mu aka aikin ba, da sun gane musu zazzare a yanzu mu suka nunawa. Kubar akuya idan ta ga dusa wai gare ta abinci ne, idan na zo da ɗiyan zango biri a tsalla waliye ne. Da safe-safe mukar fara da kankara a cikin randa, da sannu mun ɗara 'yan koyo akwai ruwa a cikin randa. A yau da mu aka yi zance, salonmu ya wuce ai kushe, baka san gari baka saurara da mai hatsi aka yin casa. Da sannu mu tattaka, gani da ya ɗara ɗan koyo, ga mai rabo ya ka iske baɗi a yanzu mun wuce nunawa. Da dama na nika shuka, da dama na nika shuka ta, da auruwa ta kayin ruta, sai ni na rika Allah na iya zagi nika wawuro. Gare ka sarkin da bai gajiya bai an gaje ni kan yi roƙo, ka bani dama ni kai sako ga wanda ke taɓa muryana.